Hukumar Hisba ta tarwatsa auren 'yan maɗigo a jihar Kano. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta kama mata 11 a sabon Gari da ke ƙaramar hukumar Fage bisa zargin shirya shagalin auren maɗigo, kamar yadda jaridar Daily Nigeria ta rawaito. Jami'in sintiri na hukumar Hisba, Nasiru Ibrahim, ya bayyana cewa sun samu bayanan sirri ne na cewa Safiya Yoba ce za ta auri Fatima Gezawa, wanda hakan ya sa suka yi sumame har suka kama mata 11, ciki har da unguwa wacce za ta yi auren da amarya wacce za a aura. Sai dai ɗaya daga cikin matan da aka kama, Fatima jaririyar zuciya, ta bayyana cewa sun shirya wannan shagali ne domin taya amarya Fatima Gezawa ba ta mukamin mataimakiyar shugaban gidan rawa, wadda anguwa Safiya Yoba ce shugaba. A watan Afrilu shekara ta 2007 an samu makamancin wannan sumame a jihar Kano, inda aka zargi wata anti Maiduguri da laifin auren mata 4 yayin shirya shagalin tara wata kilaki kuɗi da za ta auri wani namiji.